Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a musulmai muna gaida kowa. Don Allah in ka kama cross wanga channel wanga kai kokar ka subscribe saboda nan ga muna share wazuzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi kokar ku danna subscribe. Ka ga mace ne mai je? Wankan za ka yi? Kina ba kusa kusa da shi, kin kai mishi wanka. Bar nan zo tsaya. Ji ruwan yayi? To dan tsuguna. In sa maka sabulu ne akan koko soso. Wanke kayanki. Ruwan ya maka zafi to tsaya mana an gurje maka baya. Wanke kayanki. Yana fitowa, don't allow him to rub Vaseline da kanshi. Zauna, shafa ma kayanki mai. Dafa kin zama to every second, every minute kuna tare. Ki gaya min ta inda zai samu lokacin wata ballagaza a waje. Kin kafin nan dama his clothes are kept ready. Kin feshi turaren shi dama zan sallam siffa uku yake zai sanya turare. Zai shafa turare a jikinsa. An gane? In ya shafa a jikinsa zai fesa a tufafin sannan idan ya sa ya fesa. Haka zaki masa. Ɗauki turaren na shafawa daga hammatansa goga masa sanya shafa mishi. Ɗauki tufafinsa sanya masa. Zai ji kai don Allah kin zama tauraruwa a gare shi ko kuwa duk wacce za ta kika sakaci ta zo ta yi wannan ta fi sake miki shi. Amma if you're used to yi masa wannan abu wallahi ita in banzanta ba amarya ba Allah sa kyamare ne za ta zama wallahi ki riga kin yi gaba. Dan ko ta zo ta mishi ta makara ba sai sha'awan abun ba saboda kin riga kin sabon masa da wannan kin sanya masa a wace daga ta haihu daya shikenan hai inna lillahi ina jin takeici wallahi ina jin takeici ƴaƴan da ni na san na haife su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un in na gansu na kan ji tsoro in ce me wannan kawai idan an haihu an saki nono sabace hai wai kina ma ba da nono shi kanshi ba da nono boye shi ba ake yi da style a ke ko mijinki ne zaki ba da nono kake wani sake yaro ya saki nono duk sai ga ki mishi kama da a shi ma ba da nonon da style ake ki dan dago yadda ki dan rike a kake saki kina sakin baki yaro ki saka mashi baki yana ke shi nonon balle irin mai shakwab din nan ne ya kara dalin ma yaro baki wa kaya ta karni ko nono ya ta tar kin ji ko ta ce ka kaya mai ta karni haba don Allah don annabi wa a gidan suna a kasuwa zaki ga mace ta saki nono ana ciniki wancan zannin zaka bani nono shabar wai ana ba wanda shi kanshi zunubi ne fa ina ne al'auranki fuska da shafukan hannu amma ba ku gani a kasuwa mace ta saki nono shabarbar ana ta ba yaro ne to a gaban mijinki ma bai kamata ki saki nonon ki barkate zai ji kawai sai ga ki mishi wani iri ka bai ma sha'awa so da Allah da annabi ki ansa sunanki a tauraruwar mace a gare shi an fahimta ko idan har kika yaga zai zama bashi da lokacin wata ƴa mace wallahi bashi da lokaci ki riga kin yi mashi kin yi zarra kin yi nisa an gane ko dan idan ma har yana da lokacin su kila za ki ga bai wuce ki cinye 90% of his time ki bar musu 10%. That is if when he's home idan ma ya fita kake ba su dama kun gane rashin ba da zaman yana fita pick your phone hello la sarki wallahi ina ta tunani ko ka shiga kasuwa to alhamdulillah ka shiga lafiya to Allah ya ba da kasuwa mai albarka Allah ya ba mu yini mai albarka I love you remember that ni fa ban kalmomi zuwa can anjima ƙara ɗaukan waya kafin ki ɗauki wayan buɗe data in ka ba ki amfani da data ki ta wannan ki saurari karatu ki googling ilimi ki faranta mijinki rai Allah wai dare da wayar ki kin yi hasarar data ki for nothing ga video clips nan bai haramta ba wallahi tura mishi video clips da ya bude zai je ya salam an fahimta yi selfie maza ki gyara kila ya tafiya bai in ba bai samu kwalliyan da yake ba kafin ya dawo kila ya dan yi disa shi yi selfie tura mishi hoto farin ciki na have a nice market farin ciki na Allah ya baka kasuwa mai albarka farin ciki na Allah ya dawo mun da kai lafiya can an jima ƙara kiran shi ko cigiya zai naci baki saba mishi bane
saba mishi bane. Wallahi baki saba ba, kin riga kin bari. Okay to kin cika naci zai auri wata. Ina gaya miki idan ta fara shi kuma anan ne zai ga ita ce matar. Na barki. Kin cika naci. Fine. Good. Ita mai naci za ta zo kuma za ta kwace miki ta. Ai za ta kwace miki shi. If